Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zuma kashi na 7. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin da muke kawo muku a wannan tashar taku tare da ni Asa. Dr. Zara Autar Alheri ita ce ta wallafa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan ya kasance kai ko ke baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa muna ɗora sabon shiri. Za a sanar da ku masu sauraro. Jidda tunda suka gama rikici da su Umar ta shige bedroom ɗin Ibba take tunanin yadda za ta rama abin da duk suka yi mata, musamman Umar da ya dake ta a shuwarin kamar wadda aka tsikara. Ta fito daga bedroom ɗin ta shiga zagayen gidan kamar barauniya. Ganin bata gane komai ba yasa ta koma fat ɗin Ibba tana saƙa yadda za ta ci uban duka sojojin gidan a ranta. Tana sawo kai falo suka ci karo da IG Muktar. Shi ma zai shiga, riƙe ta yi ganin za ta faɗi yana faɗar bismillah Jidda ki ba hankali mana, yaushe kika zo? Baki ta turo gaba cikin taɓarar da take wa duk wanda ke sake mata cikin yayyin nata ta ce, to ai ban ganka bane dadin Sumi. Ta ƙarasa zancen tana wani marmar da ido, murmushi kawai IG ya wuce da ita cikin falo, ya zauna ita ma ya zaunar da ita yana tambayar ta sukun. Ba su yi minti biyu da zama ba sai ga samarin gidan suna shigowa gaba ɗayansu. Har datti da faffi duk suka shigo a tare. Da sauri Jidda ta miƙe tare da kwasa a guje tana faɗar, oyoyo datti na ya dawo, oyoyo datti. Ta faɗa tana faɗawa jikin dattijan ta rungume shi cike da murna. Dariya sosai datti ke yi, shi ma ya rungume ta yana shafa bayanta ya ce, oyoyo da mamana fatan kun zo lafiya. Lafiya lau datti, faffi sannu da dawa. Ta leƙo kanta tana gaida faffi. Murmushi kawai yayi kafin ya amsa da yawa sannu uwa da gima. Fatan kun zo lafiya, ina jaddata. Baki ta ɗan turo gaba kafin ta ce, jadda tana ɗakinta. Sai a lokacin IG ya samu damar gaisar da iyayen nashi. Kana duk suka zauna cikin sauri. Junaid, Kamal, Umar suka nufi faɗin AJ domin sun ƙagu su ganshi. Da kallo iyayen nasu suka bi su suna dariya amma ba su ce komai ba. Ko da suka shiga ba kowa a falo domin tuni Lieutenant Musaddiq da Emmanuel suka wuce kai tsaye bedroom ɗin shi suka shiga. Nan ma ba kowa amma suna jin ƙarar ruwa a bayi. Zama suka yi dukkansu a gefen bed ɗin shi suna jiran fitowar shi domin a ƙage suke da su gan shi. Sun yi misin ɗin shi sosai. Kusan 3 years kenan rabon shi da shigowa Najeriya. Kawai don su suna kai masa ziyara ne a duk lokacin da suka samu hutu. Kusan minti 5 suna zaune kafin su ji ya buɗe ƙofar toilet ɗin ya fito. Yana sanye da rigar wanka, hannun shi riƙe da ƙaramin tawul yana goge sumar kanshi. Bai gansu ba sai da ya gama goge sumar. Kafin ya janye tawul ɗin kawai ya ji su a jikin shi. Dukkansu sun rungume shi cike da so da ƙaunar shi. Da sauri ya rike igiyar rigan wankan da ke neman kwacewa, yana zaro dukkan golden access ɗin shi. Kafin ya ƙara ƙanƙame su, jin yadda suke ta faman sauki ajiyar zuciya. We miss you over and over ya Farhan. Suka faɗa a tare. Ƙarin limshe zeba access ɗin shi kusan minti 5 suna haka. Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma suka ɗau cool voice ɗin shi yana faɗar miss you more and more my sweetheart brothers. Ya faɗa yana tsotsar lips ɗin shi, wani irin daɗi ya ƙara rufe su. Haka suka ƙara ƙanƙame shi kamar za su mai da shi ciki don so. Sai da suka ƙara minti 3 a haka kafin ya ɗan yamutsa kyakkyawar fuskar shi ya ce, to ku bari in sa kayana mana, kada ku yi min tsirara. Ya maganar kamar ba shi ya ba. Da sauri duk suka sake shi suna murmushi. Kafin Kamal ya ce, sori yayin mu hafin ganin ka ne, ya sa muka manta daga wanka ka fito. Ya faɗa yana so sakiyar shi. Bai ce musu komai ba, ya nufi miro ɗin shi. Duk suna tsaye suna kallon shi. Dubawa ya ga abin da zai yi amfani da shi. Kana ya ɗauka domin duk month Kadal Yusuf ke canza abin da ke kan miro ɗin shi da toilet ɗin shi, kasancewar bai san lokacin da zai shigo ƙasar ba. Sai da ya ɗauki man shafawar shi kafin ya ɗan kalle su da gefen ido. Kana ya ɗauki idon shi, hakan ya sa duk suka yi murmushi. Har Umar kafin ya ƙaraso wurin shi ya manna mishi kiss a gefen kumatu. Kana ya fice yana dariya. Da kallo ya bi su har suka ɓace wa ganin shi kafin ya saki wani guntun murmushin gefen baki, wanda ba ma za ka ce murmushi ne ya yi ba. Kana ya ci gaba da shirin shi. A can falo kuwa Jidda na can ta sa su Datti da surutunta. Idan ta ɗauko wannan ta saki ta kama wancan. Datti na biye mata.
Haka duk suka fito suka same su a wannan lokacin kuma mamma ta shigo gurin. Abin mamaki ko kallonta Jidda ba ta yi ba balle ta gaida ta. Ta gefenta samarin suka wuce cikin mugunta Umar ya taka mata hannu da ƙarfi. Ai wani mugun ihu ta saki tana yarfa hannunta. Tamkar wadda ta karye a ruɗe Datti da Ibba ke tambayar ta abin da ya faru. Haka ma Kanal Yusuf da Aiji Muktar har mamma da duk suka ruɗe yadda take ihu. Wayyo Allah Datti wallahi ya karya ni, ya cire min yatsu wallahi. Wayyo Jadda zo ki ga mugun nan ya karya ni. Wallahi ya Umar munku ne, wayyo yatsuna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai babana me yarinyar nan ta tsare maka ne kake zaluntar ta? Ban san zalunci ba, cewar Ibba cikin fada. Shi kuwa Datti ya dora ta akan kafar shi, yana rarrashin ta amma sai ihu take. Cikin sauri Jadda da ke bedroom ɗinta ta fito abujajan zani a hannun tana faɗa. Wani ɗan kwal uban ne ya taɓa min jika. Kai ne ko Umaruru, wallahi ka fita idona na rufe su. Ashe ma Hamisun na nan au. Aminu kai ma ka dawo? Wato duk kuna gidan ma ake cin zalin yar baiwar Allah ko? To da ni kuke zancen saboda samun wuri kun dawo cikin gidan ma kun san nazo amma aka hana ku je ku gaishe ni to wallahi ba zan lamunta ba. Har da wancan mai jajayen kunnuwa ya samu wurin rena ne. Wallahi daga ku harshe sai na yi maganin ku yauwa. Ta faɗa tana ƙoƙarin riƙo hannun Jidda daga jikin Datti. A kuma daidai wannan lokacin AJ Farhan ya doso falon. Kafin ya iso mayataccen turaren shi ya yi musu sallama wanda shi ne yake shaida musu zuwan shi. Hakan ya sawo kai falon yana sanye da ƙananan kaya a jikin shi wanda suka bayyanar da asalin surar shi ta ƙarfaffan maza. Yana sanye da riga red da white ɗin wando. Ga su wannan ta sha gyara tamkar ta 'yan matan India. Cikin sauri Yasir ya miƙe yana faɗar sannu da fitowa babban yaya. Ya faɗa yana hogin ɗin shi. Kafin ya amsa duka sauran 'yan uwan nashi suka miƙe suna rungume shi cike da so da ƙaunar shi suna mishi sannu da dawowa gida. Sun jima rungume da shi kafin Aiji Muktar ya ce ikon Allah wai ba za ku bari mu gan shi ba ne? Duk kun wani kankame shi kamar ku ne kawai ke son ganin shi. Sakin shi suka yi duk suna murmushi kana ya tako a hankali zuwa inda iyayen nashi maza suke. Risinawa ya tare da ɗaura kanshi akan cinyar mahaifin nashi cikin sanyin murya ya ce Datti ya faɗa cikin kewa. Murmushi Datti mai ɗauke da su da shakuwar farin ciki. Duk akan ɗan nashi ya ce na'am Muhammad ka zo lafiya? Ya aikin naka a hankali ya motsa lips ɗin shi yana amsawa da alhamdulillah Datti kafin ya ɗan ware idon shi akan Baffi da ke ta faman doka masa murmushi. Ya riƙo hannun shi cikin so ya ce Baffi na'am Farhuddin fatan ka zo lafiya. Alhamdulillah ya faɗa akan lips ɗin shi. Kusan minti biyu yana haka Jidda kuwa ta ɓoye fuskarta bayan Datti tun da ya iso wurin domin Allah ya sani tana bala'in jin tsoron idanuwan shi ga kuma sumar da ta zuban masa gefen fuska sai take ganin shi kamar ba mutum ba. Jadda ma tun da ya fito ta kama bakinta ta tsuke tamkar bata nan kamar ba ita ce mai tijara ba a yanzu. Mai zo mu gaisa su babba sun rike min kai. Cewar Aiji yana rungume shi bai ce komai ba illa rungume shi da ya bak. Yana ɗan tsotsar lips ɗin shi sosai suke farin ciki a yau kasancewar AJ Barham a cikinsu. Sun jima a tare suna fira shi ko yana limshe ido kawai yana sauraron su. Allah ya gani ya gaji domin baya son hayaniya. Gaya duk sun nuna mashi jiki rungumar da suke mishi. Ita ko Jidda ta takura sai yanzu ne Datti ya lura da ɓoyewa ne ta yi a bayan shi. Hakan ya sa ya riko ta ya ce mamana me ya faru baki ga yayanki ba ne ko kun gaisa ɗazu ne? Baki Jidda ta turo gaba cikin ƙasa da murya ta ce a'a to tashi ki gaida yayanki kin ji. Ƙara turo baki gaba tai kana ta leƙo kanta ta gefen hannun Datti ta ce iya din sannu faɗa cikin ƙasa da murya. Banza ya mata kamar bai ji ba. Nan kuwa ya ji ta tsab kawai baya da lokacin ta ne. Bai ji ki ba a maza cewar Aiji Muktar yana murmushi. Ƙara turo baki gaba tai kafin ta buɗe baki cikin ɗaga murya ta ce Yadin Bature ina wuni ta faɗa da ƙarfi sai da Datti ma ya toshe kunnen shi. A tare Umar da Abdul suka hayyako mata cikin faɗa suka haɗa baki wurin faɗar ke za ki fasa wa Datti kunne ne ko ya Farhan ɗin sa'anki ne. Cewar Abdul a hasale Umar kuwa cewa ya wallahi ina ga sai na karya yarinyar nan tukunna za ta shiga nutsuwarta. Kai ba na son shashanci ba kanwar taka za ka wani tasowa haka. To me za ku yi mata ko in ban da shirme auta ba lelanta ake ba. Amma kun zo kuna uzurawa yarinya. Cewar mamma bar su murja bar su nuna min iyakata saboda wannan mai jajayen kunnan ku yi niyya ku karya ta
wallahi daga nan zan fara shari'a da ku har ƙarshen numfashina. Cewar Jadda tana cika kamar za ta fashi. Da wutsiyar ido AG Farham ke kallonta kafin ya miƙe yana kallon Kanal Yusuf cikin cool voice ɗin shi ya ce, "Where is Khalifa bro?" Yana faɗin shi ya ba shi amsa a takaice domin Kanal Yusuf da Farham sa'annin juna ne. Khalifa kuma ya dawo ne cewar Datti. Ya dawo ba shi da lafiya ne Datti. Shi ya sa muka kai shi can kar hankalinku ya tashi amma jikin shi da sauki sosai. Subhanallah mu je mu ga jikin nashi. Yayi maganar yana miƙewa tsaye. Duk suka fice daga falon. Zo mu je auta cewar IG Muktar yana riƙo hannunta. Duk suka nufi faɗin samarin. A bedroom ɗin shi suka same shi ya fito daga wanka yana ɗaure da tawul. Sai dai duba ɗaya za ka mishi kasancewar ƙarfin hali ne kawai san baya jin ƙarfin jikin shi. Duba da yanayin buguwar da ya ɗagowa ya jin an buɗe ƙofar bedroom ɗin. Idan shi ya sauka a kan babban yayansu. Waro duka manyan idanun shi cikin muryar mara lafiya ya ce, "Ya Farhan." Sai kawai ya kanshi da sauri. AG ya riƙe shi yana rungume shi a jikin shi. Ganin yana neman faɗuwa. Subhanallah Khalifa, ashe dai jikin bai sauka ba. Inna lillahi. Yusuf me yasa ba ku gaya mana ba kuka zo da shi gida haka? Ai mun kai shi hospital Datti a can Jigawa kuma sun yi masa duk abin da ya dace. Su ne ma suka ce ba sai an ƙara kai shi wata asibitin ba. Insha Allahu zai samu sauƙi tunda sun yi mishi duk abin da ya dace. To Allah ya bashi lafiya. Amin amin. IG Muktar ne ya riƙo hannun shi daidai lokacin da babban yaya ke ajiye shi zaune gefen bed. My little bro, me ke damun ka ne haka? Ka zabge kamar wanda ya shekaru yana jinya? Ko ka jima ne a kwance baka sanar da mu ba? A yaya Muktar ya faɗa cikin sanyin halin shi yana aikawa Jidda wani irin kallo da ke laɓe bayan IG tana leƙen su. Girgiza kanshi kawai yayi kafin ya ce, "Kawai amai da gudawa Allah ya kawo min lokaci da shi ya kawo wannan ramar." Ya ƙarasa zancen yana ƙara matsa hannun IG da ke cikin nashi. Inna lillahi, gudawa kuma? Me kashi to ya kawo wannan damuwar Khalifa? No ba komai yaya, kawai dai abin da Allah ya kawo ne. No ya Khalifa, ba zancen abin da Allah ya kawo ana. Domin dakto ya sanar mana abin da kaci yana da mugun haɗari. Asali ma ko maganin da ake yi a asibiti akan masu ɗaurewar ciki da wannan itaciyar ake yin shi. Bayan an sarrafa ta sosai an rage mata ƙarfi. Amma kai ita gaba ɗaya kaci suka ce mana abin da Allah ya kawo? Kawai dai idan za ka faɗa mana gaskiya ka faɗa. Wannan zancen san ba haka yake ba. Umar ya faɗa cikin hasala tunawa da yadda suka same shi a shuwarin. Da sauri Khalifa ya ɗago ya kalli Umar ɗin. Sai kuma ya kalli Jidda da ke lafa jikin IG Muktar tana raba ido kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Girgiza kanshi kawai ba tare da ya ce komai ba. Kuma bai bi ta kan zancen Umar ba duk da yake ƙanin shi kuwa. Sabida ya san gaskiya ya faɗa. Gyaran murya babbe kafin ya ce, "Yanzu dai duk ba wannan ba, tunda dai Allah ya bashi lafiya ai shi kenan. Godewa Allah ya dace ku ba wai nana ta zance ba. Da fatan Allah ya kiyaye gaba." Amin duk suka amsa amma banda AG Farhan. Domin tun ɗazu ya ɗora ayat tambaya akan kalaman Khalifa idan ya duba da abin da Kanal Yusuf ya faɗa masa a mota. Sallama iyayen nasu suka musu kana suka fice daga bedroom ɗin. Suna fita AG ya mai da duban shi kan Khalifa. Murya babu wasa a ciki ya ce, "Me ya faru da kai wanda ya haifar ma da wannan matsalar?" Ya faɗa babu alamun wasa akan fuskar shi kuma cikin harshen Hausa wanda baka isa ka ce ya iya ba. San ba za ka taɓa tunanin yana jin Hausa ba. Ganin irin kallon da yake masa ne shi da sauran 'yan uwansa ya saka shi sauke ajiyar zuciya. Wata zuciyar na kwaɓar shi akan kar ya faɗa, wata zuciyar kuma na cewa ya faɗa maybe ya zama sanadin shiruwarta domin abin da ta yayi yawa. Kai muke saurare Khalifa daga jin wannan shirin naka. Akwai abin da kake ɓoyewa cewar Kwamanda Junaid cikin haɗe rai. Ajiyar zuciya ya ƙara saukewa kafin ya buɗe baki kamar wanda aka yi wa dole ya ce, "Jidda ce babban yaya." Jidda suka haɗa baki wurin faɗa amma banda Umar da AG. Shi dai Umar gaban shi aka yi rigima a ƙofar mai gari. Shi kuwa AG tsanarta ne yasa ya kasa cewa komai. Jidda ya ƙara nanatawa yana kallonta ganin yadda ta ƙara maƙalewa a jikin IG Muktar tana turo baki gaba. Kafin ya ce, "Wallahi Jidda rigimammiyar yarinya ce, ba ta ji ko kaɗan. Wai fa laifi ta ne mata hukunci, shi ne ta yi min wannan aika-aika." Daga nan ya shiga basu labarin duk abin da ya faru a shuwarin tun daga farko har ƙarshe. Kana ya ce, "Kun ji abin da ya sa ta yi min haka, tunda ita ba a mata faɗa, Jadda ta riga da ta sangarta ta. Wallahi shi yasa na ji daɗin Umar da ya zo da ita nan."
don Allah ya muku kar ku bari Jadda ta koma da ita Shuwarin. Ta zauna anan ko za ta nutsu ta yi hankali. Kana ta koma school, wallahi gaba ɗaya Jadda ɓata yarinyar nan ta yi. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Wani mugun ɓalli Umar ya sakar mata sai da ta faɗi, tare da sakin uban ihun da ya ruɗa ɗakin gaba ɗaya, domin ba kaɗan ta sa IG Muktar cikin takaici ba. Ya ce, shegiya muguwa mai kama da aljanu, wato ki ga hatsabibiya ku, sai na karere ki a gidan nan wallahi. Ya ƙara zazancen yana yin kanta cikin sauri. Kanal Yusuf ya dakatar da shi ta hanyar riƙe hannun shi, yana banka masa harara ya ce, me za ka mata bayan haurin da ka mata a yanzu? Kafin Umar ya bashi amsa, suka ji ta ƙara sakin wani ihu wanda ya fi na farko. A tare duk suka waigo ganin me ke faruwa, sai dai mai ficewar shi kawai suka gani a hasale rike da hannunta. Ido Yasir ya waro cikin tsaro ya ce, ya Farhan fa, ya yi aiji kai wani abu, wallahi zai illata ta. A hanzarce IG Muktar da Kanal Yusuf suka bi bayan shi, yayin da Faruk ya kwaba kawai yana taɓa baki. Umar kuwa a cikin farin ciki ya ce, daidai kenan zaki gane baki da waye. Abdul ma murmushi kawai domin ta ba shi haushi. Shi kam Junaid ba za ka gane ina ya dosa ba. Yana fitowa da ita kai tsaye kofar shiga fat ɗin shi ta bayan ya nufa da ita. Yana shiga ya saka a kofar ki, kana ya ƙara figar hannunta. Ya cikin fat ɗin shi da ita, ko da suka iso ya rufe kofar. Haka yasa duk suka nufi fat ɗin Ibba, sai dai ta can ma ya rufe fat ɗin nashi. To fa, masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba domin mu ji me Musayyar zai yi wa Jidda da ya shigar da ita fat ɗin shi. Dr. Zara ita ce ta wallafa wannan labarin, Asa nake karanta muku. Ina godiya masu sauraro.